mama, yaran mama on top ne. Ni zan kawo lefe, lefe, ni zan kawo lefenki, lefenki, ni zan kawo lefe, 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 ni zan kawo lefenki. Ako da yaushe idan na hange ki sai na ringa zumuɗi, saboda ke ne na fara TikTok na buɗe sabon kundi. Ki bani so zana baki kauna ni na amince, to zan yi zance ko ta kasance domin ki zanje gwarmai, dan a ce mun jarmai, za a bani mukamai da zantukanki muhimmai. Lefanki gobe gobe na kawo, kwandala ta fi kwangila, ita dala ta fi kwandala, yalawayen su kandala, zagayen shan ruwan dila. Wayya kenan mun gamu TikTok shi kenan, gobe na kawo lefanki, ni zan kawo lefe, lefe, ni zan kawo lefanki, lefanki, ni zan kawo lefe, lefe, ni zan kawo lefanki. Ai da zaki so ni ma, da sai mu runguma, ma samu ɗinɗima, ki mini gashin kuma. Yar TikTok mai farin jini, kin saka fotonki na gani, kin ɗebe mini hawan jini, so ga dolas kina gani, kuma lefanki zan yi ni, ka kuma mota kina gani. Yar TikTok kar ki zama a jawo, kin san lefanki zana kawo, ko yauce ne na baki lefanki, ni zan kawo lefe, lefe, ni zan kawo lefanki, lefanki.